وأنكم خير معجز الله واعلموا أنكم خير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sai kita orang cikin wannan masallaci mai albarka da mun ci gaba da darussan da muka saba yi a cikin wannan lokuta masu albarka. Kamar da aka saba kowace ranar Lahadi, kuma ranar ce da muke karatun Alkur'ani mai girma. Karatun da gabata mun zo karshen suratul Anfal, yau za mu tashi a farkon suratu At-Tauba. Wadda wannan suratul Tauba sura ce madaniya, tana da ayi wa ayatuha 29 wa 129. قال الزمخشري رحمه الله تعالى يكي ولهذه السورة عدة أسماء يتوانا سورة تانا سونا يدداما. أنا كرنت براءة، سورة براءة وسورة التوبة دا مقشقشة والمبعثرة والمشردة والمخزية والفاضحة والمثيرة والحافرة والمنكلة والمدممة وسورة الأحزاب. duk waɗannan sunaye ne da ake yi ma wannan suratu at-tauba. Kala yake cewa li'anna fiha taubatun alal mu'minin, da aka mace ta suratu tauba yace domin sura ce da ta yi bayani akan gafaran da Allah ya yi ma mu'mini a ciki, kamar yadda yace a can cikin sura laqad taballahu alan nabiyyi wal muhajirin wal ansar har zuwa ƙarshe. Sai yace wahiya tuqashqishu minan nifaq, tana barrantar da mutum daga munafici, wa domin ta bayyana halaye irin na munafikai a ciki kamar yadda za mu ji insha Allah. Wa tub'athiru an asrar al munafiqin, ta tono irin halaye da ɗabi'u na munafikai, abinda yake a asirce sun boye cikin zukatansu, sai ubangiji yake bayyana wa mutane su. wa tabhasu anha wa tuthiruha wa tahfiru anha, tana neman dukkan wadansu ɗabi'u da halaye na munafikai suke da shi, to Allah ya bayyana mana har yake inda su munafikan da kansu Allah ya ce yahdharul munafiquna an tunazzala fihim ayatan tunabbi'uhum ma fi qulubihim. Allah ya ce munafikai sun kai da suna jin tsoron Allah ya saukar da ayan da za ta yi bayani abin da ke cikin zukatansu. Sa'annan ya ce wa tafdawhum, tana tona musu asiri, yadda suke zuwa su boye kafirci su bayyana musulunci a gaban manzon Allah, amma bayan shi kuma suna faɗi magana ba su dace ba. wa tanakkalu bihim, tana saukar musu da azaba wa tusharriduhum, tana tarwasa taron su, wa tukhzihim, tana kaskantar da su, wa tudammimu alaihim, tana bayyana mutane muni halayen da suke da shi. Wa qala Sa'id bin Jubair yake cewa sa'altu bin Abbas radiyallahu anhu, na tambayi Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma an surati bara'a, game da suratu at-tauba, fa qala sai ce tilka al-fadiha, yace wannan sura mai tona asiri wadda ta tona ma munafikai asiri, sai ce ma zala yanzilu, ai bai gushe ba
ubangiji yana ta saukar da ayoyi a cikin wannan sura yana cewa minhum daga cikin munafikai akwai wanda suka yi kaza, akwai masu ɗabi'a kaza, yana ta ammatonsu. Yace hatta khifna Allah tada ahadan, har sai da muka tsoraci ba za ta ma bar kowa ba sai ta tona ma duk kowa asiri. Shi yasa kenan daga cikin sunayen ana mata ambato wannan al-fadiha mai tona asiri. Sababu suqut al-basmalat min awwaliha, wannan sura a farkonta zaka ga ba a rubuta bismillah ba a rubuta basmala ba. Shine yace dalilin da yasa ba a rubuta basmala ba farkon sura. Wa inna ma lam yubasmal fi awwaliha li anna sahabata lam yaktubu al-basmalat fi awwaliha. Sahabbai da suke rubuto abubuwa ba su rubuto bismillah ba farkon suratul tauba kamar da yake a cikin mushaf al-imam. Bal iqtadu fi zalika bi amir al-mu'minin Usman, bal sun yi koyi da amir al-mu'minin Usman ne akan wannan. Abdullahi bin Abbas ya zo yake cewa Usman bin Affan radiyallahu anhu cewa ma hamalakum amattum ila al-anfali wa hiya min al-mathani wa ila bara'atin wa hiya min al-mi'atayn wa qarantum bainahuma wa lam taktubu bainahuma satr. Abdullahi bin Abbas yake ce ma Usman bin Affan, menene da yasa kuka hada tsakanin suratul anfal, ana kare anfal sai kuka jona da suratul tauba ba tare da kuma kun sa shamaki ba tsakanin su na fadin bismillahir rahmanir rahim kamar dai sauran wannan sura ne? Me yasa kuka yi haka? Alhali shi wannan daga cikin suratul mathani, surori na farko da aka saukar shi suratul anfal. Shi kuma bara'a sura ne daga cikin surori na karshen rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. wa wada'tumuha fi sab'i tuwal, kuma kuka dauko shi suratul tauba kuka san shi cikin sab'i tuwal. Fama hamalakum ala dhalik, me yasa kuka yi haka? Qala Uthman, sai Uthman bin Affan radiyallahu anhu yace, inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana idha nazala alaihi الشيء يدعو بعض من يكتب عنده فيقول ضعوا هذه في السورة التي فيها كذا وكذا. عثمان بن عفان رضي الله عنه يجي دومين منزان الله duk lokacin da za a saukan mai da wadansu ayoyi to sai ya kira marubuta daga cikin sahabbai ya ce da su waɗannan ayoyin ku saka su a cikin suran da ke bayanin kaza da kaza. wa tanzilu alaihi al-ayat fayaqulu ضعوا هذه الآيات في السورة التي يذكر فيها كذا وكذا. هكذا أسوق دودانسو أي سي النبي تشكو سنيا ودنا أي أتشكين سورة نتا أمبتي كذا دا كذا. وكانت الأنفال من الأوائل ما أنزل. سورة الأنفال عندك تشكين فرقون سورة عندك أسوق ما منزل الله. وبراءة من آخر القرآن. شكما سورة التوبة عندك تشكين سورة نكرشة عندك أسوق ما النبي صلى الله عليه وسلم. وكانت قصتها شبيهة بقصتها. سيزمونتو إيرين قصة نكي تشكن سورة التوبة ما كمان تشريرين سفوف قصة نكي تشكن سورة الأنفال ني. سيجي وقبض رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يبين لنا أنها منها. النبي يا رسول بيبين من تشوا إتوانا سورة التوبة ينا لك تشكن سورة الأنفال با بيبين هكذا با. سيجي فظننت أنها منها. شيخ سمان sai ce sai na yi tsammanin cewa ga dukkan irin yadda suke da kamanciciniyar hukumce-hukumcen da ke ciki ko bayanan da ke ciki ko kuma irin kisoshin da ke ciki, ya ce sai na yi tsammanin cewa kamar yana daga cikin suratul anfal ne. ya ce wannan ne yasa famin thamma qarantu bainahuma wa lam aktub satar bismillahir rahmanir rahim. saboda haka ya ce sai na hada su da na zo jera surorin sai na hada su waje daya ba tare da kuma na sanya tsakanin su bismillahir rahmanir rahim ba. wannan magana ta farko kenan. qultu sai malai yake cewa qad dhakara al ulama wal mufassirun aqwalan ukhra fi sababi suqut al basmalah min hadhihi sura. yace wadansu malaikun sun ambato dalilan da yasa ba a ambaci bismillah ba a farkon suratu at-tauba.
ghaira ma zakarna bancin wannan da aka ambata na Uthman bin Affan minha daga cikin wa'annan maganganun yace akwai maganar al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala yake cewa sahihu zance mafi inganci anna tasmiyata lam tuktab fadin bismillahir rahmanir rahim ba a rubuta shi ba farkon suratul tauba sai ce li anna jibril alaihi salam ma nazala biha fi hadhihi sura dalili yace saboda malaika jibril shi yake saukar da surorin zuwa ga manzon Allah saboda haka shi kuma da yazo karanta manzon Allah bai ambaci bismillahir rahmanir rahim ba kai tsaye sai ya shige shi da suratu bara'a ma'ana bara'atun min Allah wa rasulihi ila allazina ahadtum min al-mushrikin wadansu malamai suka ce saboda ayan suran ta fara na kai tsaye da barranta da ubangiji yayi da shi da manzon shi game da kafirai da munafukai kuma yawancin abubuwan da yake fadi a ciki ana maganar kafirai ne ana maganar munafukai ne shi yasa sai ya zama ba amma ambaci bismillahir rahmanir rahim ba kai tsaye ka shiga bayanin da ubangiji yake son ya sanar da annabi sallallahu alaihi wasallam. na'am sai Allah ya ce farkon sura أعوذ بالله من الشيطان الرجيم براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وإن تتولوا فاعلموا أنكم غير معجز الله وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. نعم سيالله براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce barranta daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da manzon shi zuwa ga waɗannan da kuka yi alkawari da su a cikin mushrikai. anna awwal hadhihi sura nazala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lamma raja'a min ghazwati tabuk wa hamma bil hajj. wannan sura Allah ya saukar da shi ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da annabi ya dawo daga ghazwatu tabuk. annabi ya yi niyya zai tafi zuwa ga aikin hajji, sai ubangiji ya saukar da wannan aya wannan sura wanda take dauke da wasu hukumce domin wannan shine hajjin da annabi ya je da kanshi shine hajjatul wada'i. shi annabi sallallahu alaihi wasallam aikin haji dai tal ne yayi a rayuwar shi. wannan aikin hajjin da zai tafi to shine sai ubangiji ya saukar da waɗannan hukumce kamar haka. ثم ذكر أن المشركين يحضرون عامهم هذا الموسم على عادتهم في ذلك وأنهم يطوفون بالبيت عراء. سألنا أمبتي cewa su ma mushrikai sun yi alƙawarin za su zo su yi irin aikin hajjinsu irin na tsarin jahiliyya. yana daga cikin abin da suke idan suka zo ga tawafin dakin Allah sai mutum ya tube tsirara sannan ya yi tawafi ga dakin Allah, wai da hujjar cewa bai dace a yi dawafi ga dakin Allah alhali tufafin da kike saye da su ka saba ma Allah. to
to sai ya zamanto hakan yasa sai su kobe tufafin nasu gaba ɗaya su tube sai su yi tsirara sai su zo suna tawafi ga dakin Allah. wa fi dhalika annahum yatufuna bil bayti ura fa kariha mukhalatahum, sai annabi ya kyamaci ya zo ya cuɗanyu da waɗannan mushrikai ga yadda suke addinin su ko aikin hajjin su irin na jahiliya, shi kuma ga ya zo zai yanda Allah ya turo shi. saboda haka wa ba'atha Abubakar as-Siddiq amiran ala al-hajj tilka sana li yaqima lin-nasi manasikahum. a wannan shekara annabi sallama shi bai ta aikin hajji ba, sai ya tura Abubakar ya zamanto shine amirul hajj, shine shugaba wanda zai tafiyar da musulmi, shi zai sanar da su ya za su yi aikin hajjinsu, hukumce ya karantar da su. wannan shine aikin amirul hajj. idan aka ce amirul hajj ba ana nufin kawai ka je kai ka yi aikin hajjinka cikin sauki sauran mutane na wahala ba kama san me suke yi ba. a'a, ya zamanto kai kake sanar da su waje kaza ga abin da ake faɗi, waje kaza ga abin da yake karantawa, ga abin da yake aikatawa, waje kaza yana cikin haram. idan mutum ya sa waje kaza inda ya kamata haram ne bai saya ba, aikin hajjin shi bai yi ba, wannan shine abin da amirul hajji ya kamata ya sanar da mutane. to annabi sai ya tura Abubakar as-Siddiq ya zama ta shine amiran al-hajj tilka sana li yuqima lin-nas manasikuhum. thumma atba'ahu Ali bin Abi Talib li yu'allima an-nas bil bara'a. bayan Abubakar ya kama hanya ya tafi da Allah ya saukar da wannan aya na bara'a, sai annabi ya ce wa Ali, kai kuma ka bi bayan Abubakar ka je ka sanar da shi, sai an hadu a Arafa a yi wannan shela cewa daga shekara mai kamata yau ko daga rana mai kamata yau kada a sake samu wani mushrikin da zai zo kusa da dakin Allah, saboda so najasa ne. na'am, dan ya sanar da su Allah ya barranta daga mushrikai. faqama Ali fanada fi an-nas bi arba. Ali bin Abi Talib bayan mutane sun hadu sai ya tashi ya kira, ya sanar da mutane abubuwa guda hudu wanda annabi ya sanar da shi. na farko, Allah ya qaraba al-bayt al-haram ba'da al-'ami mushrikun. bayan wannan shekara kada a sake samu wani mushrikin da zai zo da sunan yin aikin hajji da irin na jahiliya, bai riga musulunta ba, to kada a sake samu ya zo dakin Allah. abu na biyu, wa Allah ya tufa bil bayti uryan. an sa doka kan wanda ya sake zuwa ya zo yana tawafi dakin Allah tsirara. wa annahu la yadkhulu aljannata illa muslimun. abu na uku shine a sanar da al'umma cewa ba mai shiga aljanna fa sai musulmi. aljannan nan sakamako ne da Allah ya tanada bayan shi musulmi. wa man kana bainahu wa bain rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mudda fa ajluhu ila muddatihi. in akwai wadansu kabilu daga cikin larabawa waɗanda sun yarjejeniya na tsakaninsu da manzon Allah, alkawarinsu yana nan har zuwa lokacin da aka sanya, har zuwa wannan muddan da aka ɗauka na shekara ɗaya ne shekara biyu ne, to wannan tana nan su ci gaba da lamarsu cikin aminci, ba za a taba su ba. sa'an nan abu na karshe shine wallahu bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Allah ya barranta daga mushrikai, Allah da manzon shi sun barranta daga mushrikai, ba su ba mushrikai, sun raba kaya da su. fasihu fil ardi 4 ashhurin. Allah ya ce mushrikai, ku yawata a duniya, ku je duk da kuke so, amma iya tsawon wata 4 ne. a cikin waɗannan watannin ashhurul hurum an ba ku dama ku je ku yawata, ku je duk inda kuke so ku shiga, kuna cikin aminci, amma muddin shine wata 4 ne. fasihu fil ardi 4 ashhurin. أن لهم 4 أشهر يسيحون في الأرض أي يسيرون على اختيارهم آمنين من المؤمنين. فتأى كيفية تسكسوا ثم أمنتوا. وبعد 4 أشهر فلا عهد لهم ولا ميثاق.
bayan wuce wannan wata hudu to babu wani alkawali tsakaninsu da musulmi, ta rige ta kare. saboda ka wahaza liman kana lahu ahadun mutlaq, wannan ga wanda yake da alkawali wanda ba a sa mai kaidi ba. akwai nau'in alkawali ko ne wanda aka sa shekara ɗaya shekara biyu, to wannan su muddasa tana nan. amma wadda kawai ba a sa musu lokaci ba, cewa kawai kun amintu Allah ya ce daga bakin wata hudu ne. mai son ya shiga musulunci ko yana bude, wanda bai son ya shiga musulunci ya zauna bisa ga kafircin shi, to ya san da sani tafiyar shi a yanzu lami lafiya ba tare da musulmi sun haura mai ba daga bakin wata hudu ne, in ji Allah. na'am, wa hadha liman kana lahu ahdun mutlaqun ghayr muqaddar aw muqaddar bi 4 ashhur, ko ko wanda dama bakin iyakar wata hudu ne alkawalin to ya kare. fa aqal amma man kana lahu ahdun muqaddar bi ziyadatin aw 4 ashhur fa innahu lam yata'ayyan an yatimma lahu ahdahu. mawadda muddan da yake tsakanin shi da manzala na alkawali ko rijiniya sama da haka nan ne, to shi alkawalin tana nan sai wannan muddan ta cika, sai wannan lokacin da aka ɗibar in ta cika shikenan sai kuma a shiga wani hukunci daban. fa innahu yata'ayyanu lam yatimma lahu ahda idh lam yakhlif minhu khiyana shi ma idan ba a ji tsoron akwai wani nau'in yaudara tare da shi ba, inda ya rike alkawalin babu laifi. walam yabda bi naqd al-ahd, kuma bai fara warware alkawali ba. Allah ya ce wa alamu annakum ghayru mu'jizillah, ku sani fa ana magana da su mushrikai wa'annan ko kafirin. Allah ya ce ba ku iya ku buwaye Allah subhanahu wa ta'ala, kuma wa anna Allah mukhzil kafirin, lalle Allah mai kaskantar da kafirai ne, mai walakantar da su ne. anzara al-mu'ahidin fi muddati ahdi, wannan inzar ne ubangiji yayi, jan kunne ne ga waɗanda akwai alkawali tsakanin su, wanda alkawalin tana da mudda, cewa su kiyaye. annahu wa in kanu amini, ko da sun kasance yanzu sun amintu, to fa innahum lan yu'jizu Allah, to sani fa ba su iya buwayar Allah, wa lan yafutuhu, wa annahu man istamarra minhum ala shirkihi fa innahu la budda an yujziyahu, fa kana hadha. wanda ko zai ci gaba da zama akan kafircin shi, ya sani cewa la budda an yukhziyahu, la budda ne ubangiji ya kaskanta shi akan wannan shirka, kuma abin da ya kasance kenan. sa'an Allah ya ce wa adhanun min Allah, kira ne da babban murya daga wajen Allah da manzon shi wa rasulihi, ila nasi yawmal hajj al-akbar, a ranar da aka yi hajji na babba, ma'ana shine 10 ga watan Muharram, shine yawmal hajj al-akbar. 10 ga watan Muharram ranar da za a yi jifar jamaratul aqabatul kubra, ranar da yake da ayyuka masu tarin yawa a cikin ayyukan aikin hajji, shine ranar 10 ga wata. ana fitowa daga Muzdalifa a zo a yi jifa. idan aka kare jifa sai a je mutum ya je ya aski, bayan aski mutum ya je ya yanka hadiya, bayan yanka hadiya mutum ya je kuma ya tawaful ifada. shi yasa Allah ya ambace shi da yawmul hajjil akbar, rana ce da take da ayyuka masu tarin yawa a cikin aikin hajji. Allah ya ce to a wannan rana Allah ya shela, Allah da manzon shi cewa annallaha bari'un minal mushrikin, Allah ya barranta daga mushrikai, ya barranta daga mushrikai da ma alkawallan su gabadi, wa rasulu haka ma da manzon shi. fa huwa namu wa rasuluhu bari'un minhum, haka shi ma annabi ya barranta daga gare su. sai Allah ya ce fa in tubtum, su annan kafirai da ake magana su, Allah ya ce da za ku tuba ku dawo zuwa ga musulunci, ai mimma antum fihi min ash-shirki wad-dalal, da za ku tuba daga wannan shirka da kuke akai da wannan bata, fa huwa khairul lakum, shine yafi muku alheri. ma wa in tawallaytum, idan ku za ku juya baya, ai istamrartum ala ma antum alai, kuka ci gaba da zama akan abin da kuke akai na kafirci, fa'lamu annakum ghayru mu'jizillah, ku sani fa lalle ba ku iya buwayar Allah,
subhanahu wa ta'ala, domin Allah bal huwa qadirun alaikum wa antum fi qabdatihi, domin Allah mai iko ne akan ku, kuna karkashin damkar shi ne subhanahu wa ta'ala. Zai iya yin yadda ya ga dama da ku. Idan Allah ya kale mutum yana abin da ya ga dama, ta lala ne Allah ya mishi, ba dan ya buwaye Allah bane subhanahu wa ta'ala. Wa tahta qahri wa mashi'atihi, dukkan bayan Allah suna karkashin ikon Allah ne, cikar mulkin Allah da karfin shi da mashi'ar shi. Wa bashiril ladina kafaru bi azabin alim, Allah ya ce kai albishir ga kafirai, an tanada musu wani irin azaba wanda yake mai tsanani fi duniya bil khizyi wan nakal, a nan duniya za a yi musu azaba na kaskanci, azaba wanda yake na nau'uka daban-daban irin na kaskanci ne, azaban da zai wulakantar da su ne. Wa fil akhirati, kuma ranar alkiyama bil maqami wal aqlal, wuraren da za a daure su, ko kuma al maqami su ne sanduna amma na karfe, kuma irin na lahira ba irin na duniya ba. Wal aqlal, da dukkan anku da sarkokin da za a daure su, Allah ya ce abin da ka tada musu kenan gobe alkiyama. Sai Allah ya ce إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد، فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. نعم. سأل إلا الذين عاهدتم من المشركين، سيهودن ko rige kun alkawali da su daga cikin wa'annan mushrikai. Bayan ayi alkawali da sun kuma thumma lam yanqusukum shay'a, basu tauye komai ba a cikin sharuɗan da kuka yi na wannan alkawali. Bayan haka kuma walam yuzahiru alaikum ahadan, basu taimaka ma kowa ba, wani da ya tashi ya karku basu taimake su ba akan su yake ku. To waɗannan Allah ya ce fa'atimmu ilaihim ahdahum ila muddatihim, waɗannan ku cika musu alkawarin su har zuwa muddan da aka ɗauka, sai a cika musu zuwa wannan iyakar. ay anna Allah bari'un minhum walakin alladhina ahadtum fathabatu ala al-ahdi fa'atimmu ilayhim ahdahum wa in kanat akthar min 4 ashhur. Allah ya barranta daga waɗannan mushrikai, sai fa waɗanda kun rige kun yi alkawari da su na zaman lafiya, kuma suka kiyaye wannan alkawari, suka kiyaye sharuɗan da kuka yi da su, suka lazimci yadda kuka yi, to wannan babu laifi, za ku iya saurara musu har zuwa wannan muddan da kuka ɗauka. Lam yanqusukum ay min shurutil ahdi shay'an, basu tauye komai ba cikin sharuɗan da kuka yi na zaman lafiya. Wa lam yuzahiru ay wa lam yu'awinu, basu taimaka ma wadansu kafirai da suka yi niyyar su yake ku ba, basu taimaka musu ba akan yakarku. To inna Allah yuhibbul muttaqin, lalle ubangiji subhanahu ta'ala yana son bayin shi masu kiyaye dokokin Allah, ay almufina bi ahdihim, dadda alkawalin tsakanin ku da wanda ba musulmi ba, in dai sun kiyaye waɗannan sharuɗan, Allah ya ce to ku musulmi ku ne aula ku kiyaye, ku ne aula, ku ne kuka fi dacewa da kiyaye abin da ya kamata a kiyaye. Fa'izan salakal ashhurul hurum, idan waɗannan watannin guda hudu wanda Allah ya haramta a taba waɗannan kafirai a ciki, in watannin suka kare fa, ay maratil ashhurul arba' allati harrama Allah fiha qital al-mushrikin al-mu'ahidin, idan waɗannan watannin guda hudu wanda Allah ya hana a yaki mushrikan da akwai alkawari tsakaninku da su
suka kare. wa hiya ashhurut taysir al-arba, wanda wannan sune watanni guda hudu da ya ba da damar wannan kafirai su yawata addu'an da suke so a fadin duniya. wa tamamul muddati liman lahu mudda akthar minha faqad bari'at minhu dhimma. Shikenan daga wannan lokacin to amincin da aka daura ko zimman da suke kalkashi na ubangiji ya ba su kariya yanzu shikenan, tunda muddan ta dige ta kare, tunda so kafirai ne ko musulmi ne. a wannan lokacin sai Allah ya ce faqtul mushrikina ayyamun fi kulli mushrikin, wannan ya hada dukkan mushrikan a yanzu kam, haisu wajadtuhum, duk inda kuka same su, ai fi ayi makanin wa zamani, a duk wurin da kuma duk inda kuka same su kowane zamani. wa khudhuhum wahsuruhum, idan na kamewa ne a kama su a mayar da su fursunin yaki. wahsuruhum, Allah ya ce kuma ku kuntata musu, ay dayyiqu alaihim, ku kuntata musu a rayuwa. fala tad'uhum yatawassa'una fi biladillahi wa ardihi, kada ku ba su daman da za su yi abin da suka ga dama a cikin daurin kasa, a dan ku nuna musu cewa ko musulmi ko kuke da ta cewa ko kuke da fada a ji, su gane cewa al'amari ya canza, yanzu musulunci ki fada shi. wa qu'udu lahum kulla marsadin, Allah ya ce ku saya musu, ku zauna musu a dukkan wani madakata. ay uqudu lahum ala kulli tariqin yakhuzuna fihi ila albayt aw as-sahra aw ila at-tijara, ku zaune musu dukkan wata hanyar da kun san suna bi, ku tare waɗannan hanyoyin da suke tafiya kasuwancin su ne, hanyoyin da suke tafiya zuwa gidajensu ne, zuwa wasu balaguransu ne, ku dinga tsayawa don ku nuna musu kuke da izza. hatta tudayyiqu alaihim alwasi, har su gane cewa yanzu rayuwarsu gaba da cikin kunci ne take, babu inda za su je su ji cewa suna cikin sanaki. irin abin da suka ma musulmi can harko shine Allah ya ce a mayar musu. a lokacin da musulmi suna yan kaɗan a garin Makka, an kuntata musu a rayuwa, an hana musu abinci, an hana musu, har ma a kore su a cikin gari, su fita zuwa cikin wani kori, suka mayar da dukkan wanda suka yi imani da Allah. to wannan kenan Allah ya ce kuma ku mayar musu da irin wannan martani. amma fa in tabu, da za su tuba su dawo ga Allah, su bar wannan shirkan, wa aqamu salat, suka tsayar da sallah, addu'a bi huquqiha, wa atu zakata, suka bayar da zakar dukiyoyinsu limustahiqiha ga wanda suka cancanci a ba, fa khallu sabilahum, a wannan lokaci Allah ya ce kada ku shiga hanyoyinsu, sai ku kyale su tunda sun yi imani da Allah, sun yi sallah, sun tsayar da dokokin Allah. ay utrukuhum wal yakunu mislakum, dan su zamanto su ma kamar ku ne, suna da yanci a doron kasa na bauta ma Allah da suke so. lahum ma lakum wa alaihim ma alaikum, a wannan lokaci tunda sun karbi musulunci, to irin abin da aka baku na dama shine yanzu su ma suke da shi. kenan yanzu kun zama to yan uwan juna musulmi ne, hukuncin da ya rataye akan ku shine ya rataye akan su suma. inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai yin gafara ne kuma mai jin kai ne ga wanda ya tuba ya koma zuwa ga Allah. wanda duka ubangiji yana jan hankalin su ne akan cewa da za su tuba daga wannan kafircin ya yi musu alheri. shi yasa Allah ya ce da za su tuba fa huwa khairul lakum, wa in tubtum fa huwa khairul lakum, kamar da can baya fadi farkon sura. mala ya kawo wata fa'idodi karkashin wannan aya game da sallah. yace karkashin wannan aya al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala yayi kafa hujja da cewa ihtajja Shafi'i rahimahullah bi hadhihi al-aya ala anna tariku as-salah yuqtal. al-Imam Shafi'i ce duk mutumin da ya bar yin sallah, shi ana shi fatawa yace a kashe wannan mutum, ma'ana ya halitta kashe shi. saboda me? saboda anan kafiran daga cikin abubuwan da Allah ya ce in suka tsayar a kyale su akwai sallah ciki, shine abu na farko. al-Imam Malik rahimahullah ta'ala shi ma sai ya ce fa man amana billahi wa saddaqa al-mursalina wa aba an yusalli qutila. yace duk wanda ya zo imani da Allah, ya gaskanta manzannin Allah gaba ɗaya, da aka ce to sauran sallah yace a ni bana yin sallah, yace sai a kashe shi. wannan fatawar Imam Malik
alaihi rahmatullah. Magana ta uku shine ce zahaba jama'atun min as-sahabati wat tabi'in. Wadansu jama'a daga cikin sahabbai da tabi'ai sun tafi kan cewa ila anna man taraka salatan wahidatan muta'ammidan hatta yakhruj waqtaha lighairi udhrin wa aba min ada'iha wa qada'iha wa qala la usalli fa innahu kafirun wa damuhu wa maluhu halalani. Waɗannan jama'a daga cikin sahabbai da tabi'ai sun tafi kan duk mutumin da zai bar sallah ɗaya tal ya ƙi yin shi kan lokaci, bayan ma wucewan lokacin mai ya ƙi tashi ya mayar ko ya ramka shi ya ƙiya ya ce ba na yi, ya ce daga wannan lokacin ya kafirci kuma jini shi ya halitta, dukiyar shi da jini shi sun halitta. Wala yarithuhu warasatuhu min al-muslimin, magadan shi indiyan shi ne ko in shi ne dan iyayen shi suna nan, to ba magadan shi ba za su gade shi ba, magadan shi musulmi ba za su gade shi ba. Domin ka'ida ne annabi ya ce la yarithul muslimu al-kafir wala al-kafir al-muslim. Musulmi baya cin gadon kafiri, kafiri ma baya cin gadon musulmi. Abinda ake nufi misali a ce mahaifi ne da da, idan mahaifin nan ya rasu kafiri, 'ya'yan shi na yin musulmi ne ba sa cin gadon shi. Ya za a yi da dukiyan mahaifin ɗauko shi za a kai shi baitul mal. Haka in mahaifin shi ne musulmi, ɗan da ya haifa kafiri ne, ɗan yana da dukiya ya rasu, to mahaifin ba zai gadi wannan ɗan nashi ba, saboda sun samu bambancin addini, saboda haka sai zamanto babu gado tsakaninsu. Wa yustatab, yace bayan haka kuma shugabanin musulmi zai ce da shi maza ya tuba zuwa ga Allah, ya dawo ya ci gaba da sallah. Fa in taba, idan ya tuba shikenan sai ya kyale shi, wa illa idan ko ya ki ya ci gaba da zama cewa shi fa ya fasa yin sallah, yace qutila sai ya kashe shi. Wa hukma maluhu ka hukma malil murtad, dukiyar shi waya za ya ce hukuncin dukiyar shi kamar hukuncin mutumin da ya yi ridda ne, sai a zuba shi a cikin baitul mal. Sai Allah ya ce wa in ahadun min al-mushrikin istajaraka fa'shirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighuhu ma'mada ذلك بأنهم قوم لا يعقلون فكيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلى الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. نعم الله يقول وإن أحد من المشركين استجارك. Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam da za a samu wani daga cikin mushrikai wanda zai nemi mafaka daga gare ka. Ijar wani abu ne da kenan musulunci ya halitta shi can kamar yadda a farkon musulunci yake. Idan ana rayuwa tare da wanda ba musulmi ba, da zai zo ya nemi mafaka daga gare ka, ka bani kariya, kada 'yan uwanka musulmi su cutar da ni tun da ba addinin mu ba guda ba, Allah ya ce ba shi wannan kariya, ka ba shi wannan kariya. Fa ajirhu, sai Allah ya ƙara manzala cewa hatta yasma'a kalam Allah, hakan ma ya ba shi damar idan yana cuɗanyuwa da musulmi har ya kai ya dinga zuwa majalisin da ake karantar da alkur'ani, tana yi wa sauraron alkur'ani zai sayi tasiri har abin ya kai shi ga imani. Hatta yasma kalam Allah, idan da zai zo majalisinka dan sauraron karatun qur'ani ko irin bayanan da kake na musulunci, sai Allah ya ce thumma ablighu ma'amanahu, idan ya tashi tafiya tunda a tsoroce yake
yana tsoron ka aje a samu wani ya kashe shi, annabi Allah ya ce manzo Allah hada shi da amintattun da za su isar da shi har zuwa gidan shi a cikin aminci, ka hada shi da mutanen da za su ba shi kariya har zuwa gidan shi. Wannan duka kenan yana cikin mu'amala mai kyau da musulunci yake koya wa musulmi. Ko da kafiri ne, idan ya zama to kafirin amana ne, za a yi zama na gari da shi. Idan kafirin bai kiyaye alkawari, ta wannan ne alkawari kenan babu tsakanin shi da musulmi. Ai fa'atihi iyahu liyasma alquran, ka bashi wannan kariyan dan ya zama mishi dama ne wanda zai dinga sauraron Qur'ani, ay yafhama ahkamahu wa awamirahu wa nawahiyahu, fa idza aslama fa zalik. Idan hakan ya sa har ya musulunta, kaga dama abin da yake bukata kenan. Wa in aba faraddahu ila mamani, idan ko yaki karbar musulunci shikenan kamar yadda shi zuwa ga inda ya ma'ana mazaunin shi, ko kuma ai mahallin da zai amanu fihi, wurin da zai amintu a ciki. Kaifa yakunu lil mushrikina ahdun, Allah ce ya za a yi a ce mushrike sun kiyaye alkawali inda Allah wa inda rasulihi, sun kiyaye alkawali da suka yi tsakaninsu da Allah da manzon shi, illa allazina hatum inda almasjid alharam, sai fa waɗanda aka alkawali da su a wajen dakin Allah, shine dakin Ka'aba mai alfarma. Allah ya ce waɗanda ko aka alkawali da su fa mastaqamu lakum fastaqimu lahum, idan suka kiyaye sharuɗan alkawali, Allah ya ce kuma ku kiyaye, ku kame daga gare su. Inna Allah yuhibbul muttaqin, anan mai saki maimaita irin wancan, Allah yana son bayan shi masu kiyayewa. Bayyana ta'ala hikmatahu fil bara'ati minal mushrikin wa nadratahu iyyahum 4 ashhur. Ubangiji ne yake bayyana mana hikman da yasa ya barranta daga mushrikai da kuma saurara musu da aka yi har zuwa wata 4 na cewa a kyale su cikin aminci. Kuma ba da zalika as-sayful murfiq, aina fiqhu, bayan wannan wata 4 kenan duk daman da ya kamata a ba mutum an ba shi wannan damar, da ya kamata ya dinga cuɗayya da mutane ya ga irin yadda karanta musulunci yake. Idan duk wannan bai wadatu ba, bai musulunta ba, to a lokacin kenan hukunci da takobi zai fara. Shine Allah ya ce kaifa yakunu lil mushrikina ahdun, ay amanun wa yatrakuna fima hum fihi wa hum mushrikuna billahi kafiruna bihi wa rasulihi. Ya za a bar su a kyale su tsawon lokaci mai yawa sama da wannan wata 4, ta yanda zai kai su kuma suna nan bisa ga kafircin su, bisa ga shirkar su. Domin barin su haka nan gasu sun aminta kuma sun ci gaba da yin wannan kafirci, illa ne, domin wani zai iya bin su akan wannan ra'ayi. Amma a nuna musu kamar yadda Allah ya ce cikin suratul baqara, wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Ka yaƙe su a waye gari zama to ko ina addinin Allah ne ake bauta ma, ba inda yake ma Allah shirka. Illa allazina hatum inda al-masjid al-haram, yani al-hudaybiyya, ana nufin sulhul hudaybiyya, wannan annabi yayi da Qurayshawa. Annabi ya taho tun daga Madina domin ya gabatar da aikin umra, amma sai suka hana manzon Allah shiga bayan har ya rige ya zo a cikin haram. Manzala bayan ya rige ya shigo haram, kuma suka ce a'a, ba za ka samu damar yin aikin umra ba a wannan shekara, sai dai wata shekara ka dawo. Amma kuma mun taho maka da wata magana, shine mai muna son mu yi yarjejeniya tsakaninmu da ku na tsawon shekara 10, kada wanda ya taba wani. Ku ci gaba da da'awarku akan musuluncinku, mu ma kuma muna kan addinin na iyaye da kakanni. Allah ya ce idan suka kiyaye sharuɗan da kuka yi tsakaninku, fa mastaqamu lakum fastaqimu lahum, ay mahma tamassaku bima aqadtumuhu alayhi wa ahadtumuhu min tarki al-harb bainakum wa bainahum 10 sinin fastaqimu lahum. Idan har sun kiyaye abubuwan da aka yi faɗi a ciki, a kiyaye kaza, kada wani ya je ya farma wani ba tare da sani ba, kada wani ya je ya auka ma wani ba tare da sani, kada a tare wasu jama'a na musulmi, su ma musulmi kasa tare wasu jama'a cikin kafirai. Duk wannan an kiyaye. In sun kiyaye yadda kuka yi alkawali, Allah ya ce manzo Allah kuma ku kiyaye. Fastaqimu lahum inna Allah yuhibbul muttaqin. Wa qad fa'ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dhalik wal muslimun. Annabi da musulmi sun kiyaye wannan ka'idan da Allah ya ba su.
Allah ya ce ku kiyaye alƙawarin da kuka yi tsakaninku da kafirai. Wastamarra al-aqdu wal hudnatu ma ahli makkah min dhil qa'dati fi sanatin 6 ila an naqadat quraish al-ahda. Aka ci gaba da zama a cikin wannan alƙawarin da aka yi na babu yakar juna da wannan musalahan da aka yi tare da mutanen makka tun daga zulqa'ida bayan hijira da shekara 6 aka fara wannan har zuwa lokacin da qurayshawa suka warware. Su da suka dauki alƙawarin shekara 10, shekara 2 kacal aka yi suka warware alƙawarin, kuma su mushrikai su suka fara warware alƙawarin. Suka je suka kashe waɗansu jama'a waɗanda suna cikin kariyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ka'ida kuma wanda ma manzon Allah ya ba kariya bai halitta a taba shi ba saboda yana cikin kariyar manzon Allah. Sai suka je suka kashe waɗannan. Sai annabi ce to kun san da cewa alkawalin da muka yi ta ƙare. A lokacin ne manzon Allah ya hada runduna mutum 10,000 suka tunkari makka da fatuhu makka. ومالوا خلفاؤه من بني بكر على خزاعة أخاف رسول الله صلى الله عليه وسلم فقتلوهم سكا كشوا أن متانين معهم في الحرم كما سكا كشوا حرم ورن بي كما تأي كسن با أيضا فعند ذلك غزاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان أو نلوكو تين منزل صلى الله عليه وسلم سيتاش دمي كيسو أتكم وطن رمضان سنة 8 أتكم باين هجرة شكرا تقص. ففتح الله عليه البلد الحرام ومكنه من نواصيهم ولله الحمد والمنة. sai ubangi subhanahu ta'ala yayi fatahu ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu dama ya zamanto shine yake da garin makka ma gaba dai ga manya-manyan kafirai da sauransu gaba dai wadansu an kama su an kawo su gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka kasa gaban manzon Allah annabi ya ce da su ma zannakum anni fa'ilun bikum. Dami annabi ya ce kakku taba kowa, amma wanda ya fito muku da makami annabi ce ku kama shi, ku yaki wanda ya tinkare ku da yaki. Waɗanda aka kama sai annabi bayan an tattaro su an kawo su gaban manzon Allah sai annabi ce me kuke tsammanin zan muku? Sai suka ce mun san da cewa kai mutumin kirki ne, za ka ba kai mana sakai da irin abubuwan da muka maka na mummuna. Sai annabi ce da su to zan faɗa muku irin abinda annabi Yusuf ya faɗa ma ƴan uwan shi cewa la tasriba alaikum al-yawma yaghfirullahu lakum. Annabi ya ce zan ce muku abinda annabi Yusuf ya ga ma ƴan uwan shi shine la tasriba alaikum, babu wani laifi a kanku, ku je Allah ya gafarta muku abinda kuka gabatar na laifuka. Annabi ya ce fadhhabu fa antum tulaqa, ku je dukkan ku na barku, babu wanda za a kama shi a matsayin fursuna, gaba da an yafe muku sallallahu alaihi wasallam. Suna kyamar musulunci ne amma sun san da annabi sallallahu yana ɗabi'u da halaye wanda babu wani wanda yake da irin nashi, amma suna kyamar addinin ne saboda jahilci da kuma wani abu wanda yake cikin zukatansu. Sai ce fa atlaqa man aslama minhum ba'da al-qahri wal ghalabati alaihim fa sallama tulaqa. Annabi sallallahu sai ya saki waɗanda suka musulunta bayan ya samu rinjaya kansu, ya nuna musu cewa yanzu sun tabbata mulkin ya dawo ga manzon Allah, makka a yanzu a hannun musulmi take. Lokacin nan sai annabi ya sallame su, wa kana qariban min alfai, kuma suna da yawa, kwatankwacin mutum 2000 ne, amma annabi sallallahu ya sallame su. Wa man istamarra ala kufrihi wa farra min rasulihi sallallahu ba'atha ilayhi bil amani wat taysir fil ardi 4 ashhurin. Akwai waɗanda suka tsorata su ba su matsaya ba sai suka gudu, ba su musulunta ba, suka bar kasan makan. Sai annabi ya ce musu kuje su ma an ba su amincin wata 4, su je an ba su amincin wata 4, sun amintu a cikin wannan wata 4. Daga cikin wa'annan da aka kyale su annabi bai kama su ba, wa minhum akwai Safwan ibn Umayyah, akwai Ikrimat ibn Abi Jahl wa ghayruhuma da mawadansu daga cikin su. A cikin wannan wata 4 da aka ba su na kyalewa hadahumullah thumma hadahumullah ba da zalika ila al-islam, so ma sai Allah ya sa musu son musulunci, suka musulunta suka karbe musulunci. Wallahu al-mahmudu ala jami'i ma yuqaddiruhu wa yaf'aluhu. Ubangi subhanahu wa ta'ala shine abun godiya akan duk yanda
abubuwan da yake kaddara bayin shi da abubuwan da yake aikata wa subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Abuna makaranta da dala ba da shi kura mu Allah gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اهدنا واهد بنا وجعلنا صوبا لمن اهتدى. اللهم يسر حسابنا. اللهم ثبت على الصراط اقدامنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولاخواننا ولاخواتنا ولعلمائنا ولجميع المسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا